Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo insha Allah a gurguje za mu nuna wa 'yan uwa yanda full complete yanda za su yi participating a airdrop na Berachain. Wato airdrop na Berachain gaskiya airdrop ne da yake da matukar muhimmanci 'yan uwa su participating domin blockchain ne mai girman gaske da ya zo da tsare-tsare masu kyau insha Allah wanda za a amfana da airdrop ɗinsu, kuma suna da blockchain ne da za su yi launching ɗin shi, wanda wannan mainnet ɗin yanzu haka yana kan testing ne, wanda wannan testing ɗin na blockchain ɗinsu shine activities ɗin da za ka yi domin samun airdrop ɗinsu da za su raba. A baya mun yi videos na steps wani na yanda ake yin adding extension na MetaMask akan Kiwi da kuma Mrs. Browser, da yanda ake adin chain list na Bera da kuma sauran tokens, sannan kuma da yanda ake samun faucet na shi wannan Bera din da sauran token. A saboda haka mun yi bayanin cewa ya kamata mutum ya tara at least 0.3 wannan Bera faucet token din. Duk wanda bai san yanda zai tara shi ba a cikin ita MetaMask din shi, kamar yanda muke gani wannan MetaMask extension din mu ne da yake cikin Mrs. Browser, muna da 0.3 Bera, so ya ishe mu gudanar da dukkanin transactions din da ake da bukata domin samun shi wannan airdrop na Bera insha Allah. So a saboda haka step na gaba da kake da bukata shine step na uku, wanda kamar yanda muka faɗa mun ambata cewa ya kamata ka tara at least 0.3 Bera kafin ka fara shi wannan tax din. So tax na gaba shine zaka dauka wannan link din da muke gani, da zaran ka dauke shi sai ka je kai shi cikin browser naka, browser na Mrs kenan ko kuma Kiwi browser. So mun yi recommending cewa mutum ya yi amfani da Mrs browser, shikenan sai ka yi creating new tab a cikin browser ɗinka, sai ka yi posting din shi wannan link din da ka kwafo na shi Berachain kenan. So kamar yadda muke gani yanzu gashi shi wannan link din mun kwafo shi, so gashi zai kawo mu directly zuwa swap na ita Berachain. So a saboda haka yanzu mun shigo swap na Berachain, za su nuno maka cewa ka yi agreeing terms and condition, gashi sai ka yi clicking ka yi agreeing, shikenan sai ka ce I agreed. So bayan ka yi agreeing terms and conditions za ka ga connect wallet, saboda haka sai ka yi clicking connect wallet, gashi za su nuna maka ka zaɓi wannan wallet ne za ka yi connecting da shi, sai ka yi clicking MetaMask. So gashi mun yi clicking MetaMask, direct ya tafi da mu zuwa extension na MetaMask ɗinmu da yake kan ita wannan Mrs. Browser. So gashi nan ya kawo mu inda za mu shigar da password namu, sai ka sa password ka yi unlocking ɗin ita wallet ɗinka kenan ta MetaMask da take kan extension na